Babu hanya, ga sunan sun cunkushe akan iyakar Nijar da Najeriya. Waɗannan motocin ɗaukar kayan ba za su iya shiga Najeriya ba. Nan ina Najeriya, baya kuma jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, an rufe kan iyaka. Gwamnatin Najeriya ta yanke hukuncin rufe kan iyakokinta domin dakile kasuwanci ba bisa ka'ida ba da kuma inganta tsaro a ƙasar. Hakan na nufin ba shiga ko fitar da kayan masrufi daga makwabta, abin da ke shafar waɗanda ke sayar da rake ko kayan marmari akan iyaka daga ƙasashen biyu. A nan gare mu, dan da zarar an karfe ta wani abincin da muke ci wallahi, kuma ciki ne muka shiga muna nemowa, su kuma na can suna tuwa suna nema gare mu. Sai da waɗannan dabbobin da fulanin da suka mallake su na iya shiga Nijar ta haramtattun hanyoyi. Akabin yake ga 'yan garuwa da suka kasance 'yan asalin Nijar kamar wannan mutumin. Amma sai yanzu zai mini hanyoyin da sun yi in za ka taho idan mai mashin na ɗaukar naira 500 yanzu zai iya kai naira 1000 ya ci saboda ya zagayo da kai. Da yawa daga cikin manoman da ke da gonaki akan iyaka a Najeriya sun daina yin noma saboda 'yan bindiga. Wannan yankin dai ya sha fama da hare-haren 'yan bindiga da ke farwa ƙauyuka su sace dabbobinsu. Manoma da har yanzu ke noma a wannan yankin na fatan rufe kan iyakar zai inganta tsaron da ake bukata. Ina ji ya za a yi muna gudu mu dawo saboda matsalar tsaro saboda tashin hankalin da muka samu a nan. An zo ana harbi da daddare za su zo su dinga harbi bakin titi su tsare su ɗauki mutane a moto. Ibrahim ya zaɓi zama ya ciyar da 'ya'yansa. A cewar sa rufe kan iyakar zai iya rage fasakwabrin makamai, sai dai matsalar na cikin Najeriya. Mutum yana da aikin yi, ba zai koma shiga ko waɗannan ɗin da suke rashin aikin yi ne, saboda ka sa rayuwanka kana so ka ji daɗi. Saboda yawaitar hare-hare manoma ba su yi shuka ba. A cewar masanin halayyar ɗan adam Tukur Baba, rufe kan iyakar ba zai daƙile fasakwabri ba. Even if you are to bring the wall of Koda za ka kawo bangon China, mutane suna da fasaha. Idan aka gina katanga mai tsayin kafa 12, masu fasa kwabri za su kera tsani mai tsawon kafa 13. is building a 13-foot ladder. Ya ce akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta ƙara dagewa wajen kare rayuka da dukiyoyi a yankunan karkarar arewa. Nobody is being held Ba wanda ya damu, an zuba ido kan abin da ke faruwa a yankunan karkara. on their own. Gwamnatin Najeriya dai ta ce za ta ci gaba da rufe kan iyakokin watakila har zuwa watan Janairun shekara ta 2020 domin daƙile fasakwabrin shinkafa mai arha da sauran kayan amfanin gona da nufin bunƙasa harkar noma a cikin gida. Sai dai bata bayyana yadda za ta daƙile tashe-tashen hankula akan iyakoki ba, tare da taimakon manoma kamar Ibrahim, wanda al'ummar su ke fama da hare-haren 'yan bindiga.